Ko za mu koma asibiti ne? Asibiti? Huwaila da mayya ce ke idan kika kama mutum ba za ki saki ba. Ke wace irin mayya ce da kin dage sai an je asibiti, kin dage sai an je kullum magana asibiti, an ce miki ba za a je asibiti ba. An gaya miki abin da ya kamata ki ba kya yi. A samu ruwan zafi yarinyar nan ta ringa amfani da shi, amma kin ki. Baban Maryam na saka ta fa a ciki fa amma har yanzu cikin yaƙi yin kyau. Huwaila, ba fa za a kai Maryam asibiti ba, ko domin ba za ki tona mata asiri ba, ba zan bari ki tona mata asiri ba. Asiri fa kace fa baban Maryam. Ƙwarai kuwa, na fuskanci cewa ke so kike sai kin tona min asiri a matsayina na mahaifin Maryam, so kike ki shaida wa duniya cewa an haike wa 'yata ko? A cikin biyu fa dole ki zaɓi ɗaya. Idan kina son zama da ni, ko ki bi abin da nake so, ki bi shi. Idan ko ba za ki bi ba, akwai hanya ki tafi gidanku. Ƙwarai kuwa.